kusan duk abin da zai faru ya riga ya faru. Ya kamata a ce tun sanda manya-manyan kasashen developed countries da suka sami faruwar wannan cutar suka kulle bodojinsu na sama da na ƙasa, ya kamata a ce tun wannan lokacin Najeriya ita ma ta yi ƙoƙarin rufe nata bodojin, ba sai yanzu da abubuwan suka riga suka shigo mana cases ɗin suka yawa haka ba. To amma dai ala'i halin dai tun da dai an riga an ɗauki waɗannan matakan, kaga dole su ɗin ne za mu yi amfani da su ba mu da yadda za mu. Amma dai ya kamata a ce tun kafin su shigo ɗin ko ta yawa, tun muna da first case, ya kamata a ce muwa mun yi kokarin rufe bodojin kamar yadda ragowar kasashe su. Amma dai da sun riga sun dauki waɗannan matakan, ina ganin to kasan ta lokaci kuma a jihar Katsina yanzu ga an sami gillar wannan cutar ta coronavirus. Misali da a Kano ne misali, ko da shi kai wani irin mataki yanzu kake ɗauka wajen kare kanka da Katsina da Kano kusan baki ne da hanci? Katsina dai muna da update din cewar coronavirus cases da aka samu na Katsina abin nan ne, wai fever ne da zo da ita. So amma dai ko shi ne ko ma ba shi din bane bari ala'i halin duk precautions da su matakan lafiya suka bayar, su za mu kokarin kare kanmu da shi shine wanke hannu na ko da yaushe. Duk abin da zan yi ina making sure cewa ina wanke hannu, kuma ban fiya kawai shiga taro na san da yawa, kasuwa haka sai inda na san akwai hargitsi da yawa ban fiya shiga, kuma yawan wanke hannu dai kamar yadda na kare al'ummar da cikin Najeriya akan wannan cuta. Sabida in ka duba kasashen da suka samu ci gaba ma sosai fiye da Najeriya, abin yana ta damu su. Najeriya kuma in ka duba malaria ma da muke fama da ita shekara da shekaru har yanzu ba magance ta ba, balle a zo batun wani corona. Mu dai kawai sai dai mu addu'a Allah ubangiji ya kare, amma ba na tunanin shugabannin Najeriya za su iya kare ta, za su yi wani abu a kan ta. Halin yanzu wani kokari kake na kare kanka, wani mataki kake dauka? Gaskiya sai dai in ce ma addu'a, kawai dai muna addu'a matsayin mu na musulmai, ubangiji Allah ya kare mu, Allah ya nisanta mu da ita. Amma ka ci gaba da musafar da komai da komai? A komai ni ba abin da na daina gaskiya, ina yin komai kuma hankali kwance, dan gaskiya ni ba na kawowa ma za ta zo kusa da ni gaskiya. Kuma me kake yi a ni dai suna na Muktar Abubakar MK. Kana ganin ka gamsu da dukkanin matakan da gwamnatin Najeriya ta ce ta ɗauka kare 'yan Najeriya daga wannan cutar coronavirus? Gwamnati ne ta yi kokari na matakan da ta ɗauka, ta yi kokari sosai, amma wannan matakan ba ta iya kare mu daga corona nan ba, sai dai Allah dai kawai zai iya kare 'yan Najeriya daga coronavirus. Kai yanzu wani mataki ka ɗauka da ka daina kuma kake domin kare kanka? To ni dai na ɗan matakin kawai ina addu'a Allah ya kare ni, saboda na san gwamnatin Najeriya ne ba wani abu da za ta yi don ta kare ni wannan ne kada ba, saboda ba su da wani kayan aiki da za su iya kare mu, sai dai kawai Allah dai ya kare mu, shine kawai addu'a da muke yi a kullum. Gaskiya so far dai matakan da gwamnatin ƙasa ake tunani ta ɗauka domin a magance ko a yi rigakafin virus na sai ga kamar abu ne mai wahala, duba da idan ka ɗauko ƙananan cututtuka waɗanda su ne suka addabe mu suke kisa a ƙasar nan fiye da coronavirus. Yanzu idan ka ɗauko rekod na malaria da ya kisa, let's say a last year, ya fi kisan da coronavirus ta yi a duniya gaba ɗaya, amma har yau gwamnatin ta kasa magance malaria. Yau shi za a taɓa matakin coronavirus, gaskiya abu ne mabu. Wani mataki kake ɗauka domin kare kanka? Well, ni yanzu ina bin matakai na kare kaina. Sometimes nakan amfani da mask, nakan wanke hannuwa na kamar dai da suka bayani abubuwan da za a yi, amma the best solution shine addu'a.